to karka yadda ka shiga watan Ramadan kana gaba da wani, karki yadda a shiga watan Ramadan kina gaba da wani. Wata za ka samu tsakaninta da kishiyarta ne, Ramadan ɗin har a shiga a fita ma ba sa magana. Wani tsakanin shi da makwabcinsa ne, har Ramadan ɗin ya shiga har ya fita ba sa magana, ana gaba. Kowa na neman gurbin da zai ci dunduniyan ɗan uwansa. To wannan yana daga cikin tambihi na farko, ka yi ƙoƙari kar ka yadda a ce Ramadan ya kama akwai wani musulmi a ranka wai gaba kake yi da shi, kar ka yadda. Matsalar ita ce duk lokacin da za a ɗaga aikinka, to aikin za a jinkirtar da ma gafara ko karɓan aikin. Allah zai ce har sai lokacin da kuka daidaita da wani, kuma hakki na faɗuwa a kanka. Lokacin da kai ka nemi sulhun yaƙi, to kai ka barranta. Amma kar ka zam wannan wata na rahama ya shigo akwai gaba tsakaninka da ɗan uwanka musulmi.